Malam Salis. Malam Salis. The greatest peace, the greatest happiness that you can give your parents is not money. I'm not saying money is not important. Ba ina nufin haka bane. Ba ina nufin cewa iyayenka ba sa bukatan ka taimake su da kuɗi, ka musu alkhairi, ka saya musu tufafi, ka gina musu gida, ka yi komai shine a'a. Yana da kyau. Amma idan yau iyayenka za su ji cewa kana samun kuɗi, kana musu alheri, ka fitar da su cikin ƙangin talauci, amma kuma sai suka yi binciken su suka gano cewa wannan kuɗin kana samun shi ne ta hanyar fashi, ta hanyar yahu, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, wallahi tallahi kullum hankalin su a tashi. Ka san ran da suke tunawa? Ran da za su kwanta su koma ga Allah. Yau wani a wani hali yake, kar a zo a danke shi ya shiga wani hali. So the greatest happiness da zaka ba iyayenka shine ka ba su peace of mind. Ka sa musu tunani a rayuwansu ya zamanto idan suka mutu yau suna ɗaukar last breath ɗinsu, ranar da numfashinsu na ƙarshe zai tafi, suna tuna cewa mun kawo wani salihin bawan Allah duniya, muna sa ran kuma zai iya rike shi kanshi ya rike iyalansa. To da wannan suna zaka ga har in za su mutu ma zaka ji suna murmushi, suna farin ciki a ransu. Abinda zaka iya musu kenan. Wanda haka kai ma kai kokari, ke ma ki yi kokari. Ba abinda muke bukata irin mu sa iyayenmu farin ciki da jin daɗi. Ya zamanto ba abinda za su mora a jikinmu irin su samu peace of mind kafin su koma ga Allah. Shine kawai suke bukata. Saboda haka ku sa mini alhamdulillah, domin na san cewa me su ma za su yi hakan domin su rabu da iyayensu lafiya. Allah ya samu dace.